me yasa yin tsawa ga danka ko sukar dabi'ar sa zai iya bata halayen sa kuma ya bata amincewar sa a kanka lokacin da kuke magana da yaro dole ne ku mai da hankali sosai game da abin da za ku faɗa saboda kalmomi suna da muhimmanci a gare shi kuma suna da muhimmanci ga ci gaban sa da kimar sa musamman idan ya yarda da wanda ke masa magana wani lokaci yana da wuya mutum ya haƙu kuma muna faɗin abubuwa ba tare da yin tunani ba dukkanmu mun san cewa wani lokaci yana da wuya mutum ya nutsu kuma ya hana kansa faɗin abubuwan da ba su dace ba ko yaya idan ya zo gare mu dole ne mu yi kokari mu kame kanmu kuma mu yi haƙuri misali idan muna taimaka musu da aikin gida kuma suna da matsalar fahimtar umarni ya kamata mu guji kowane irin ihu ko kyara da faɗar abubuwan da ba su dace ba kalamanka na iya cutar da ɗanka da haifar da matsi da damuwa daga ƙarshe za mu iya samun martani mara kyau daga 'ya'yanmu saboda yara suna yarda da duk abin da manya suka faɗa musu tunanin yaranmu yana ƙara girma don haka idan ka gaya wa yaro cewa abinci na magana zai yarda da maganarka kamar yadda za ka ce masa ba shi da ƙarfin zuciya harshe yana inganta gina gaskiya saboda lokacin ƙuruciya yara suna imanta kansu kamar wane ne ni mene ne mahimmanci na suna bin misalin iyayensu sun dogara ne da abin da suke yi don gina kansu don haka yayin da kake magana da yaro idan ka masa ƙarya zai ɗauki maganarka gaskiya kuma zai sa ta zama gaskiyar da za ta iya cutar da tunanin domin ga yara kalmomi madubi ne na gaskiya kamar yadda muka ce yi ma yaro tsawa na iya haifar da damuwa na dogon lokaci kuma na iya sauya yaro kuma wannan na iya sa yaro ya zama mai mummunan ra'ayi sannan zai iya sauya rayuwarsa don haka me za mu iya yi idan ranmu ya ɓaci ku iya sarrafa kanku kuma ku san me za ku faɗa ku guji amfani da kalmomi mara kyau lokacin da kuke magana idan ka sa yaro wani aiki kuma bai gama ba to kada ka metsawa yi ƙoƙarin ƙarfafa masa gwiwa nemo wasu kalmomi kamar na tabbata idan ka ƙara ƙoƙari za ka iya